kaddarar rayuwa ba ta nufin ƙarshen mafarkin rayuwa. Kasance da shirin inda rai a kowace ranar Juma'a don ganin yadda ake juya kaddarar ibtila'i izuwa nasarar rayuwa. Inda rai na sani akwai rago yana zuwa. Inda rai na sani ne akwai rago yana zuwa maza maza. Inda rai akwai rago duka mai nema zai tarar da shi. Wanda ya yi tawakali da kaddara zai samu tagomashi. Inda rai akwai rabo duka mai nema zai tarar da shi. Wanda ya yi tawakali da kaddara zai samu tagomashi. Allah ke juya lamura yau mu ne ke yin bara. Babu mai wuce kaddara rabbi ne ya so mi bara. Inda rai akwai rabo mahautulu da gangara. Inda rai akwai rabo mahautulu da gangara. Sanadin hijira ya samu kabar cikin gida. Ganin ne ka gaji gaba dai abincin kuma ka rage baka ci ba. Allah ya yi baraki da rayuwa a raina. Kai ni tuna ruwa yanzu za a samu dukkan makarantar mu. Yayi ba kaga kansa admission ba. To farma take san wahalar ai ba sa karewa. Maganar wahalar makaranta ai ba zai karewa. Kullun haka zaka yi ta fama. Yanzu ma kika gani sai naje nayi registration na department. Yo. Nan akwai sauran aiki gaskiya boko nan akwai wahala. Wallahi wahalar ga ta nan kullun. Ki kanki yanzu nan da kike gani. Na kike kika zo haka zamu zo mu shawo nan. Yanzu haji ya iya. Haka za ki ala yarinyan nan ba za ta samu ko NCE ta samu ta koma ba. Ita za ta kai kanta makarantar? Ba kai ne babba ba, kai ne yayanta. Yanzu kuma duk wahalar da aka sha a baya ni ai komawa gefe yanzu zan in zama yar kallo. Kai ya kamata ka tusa ta a gaba ka je ka nema mata makarantar. Za a samu insha Allah za a samu na kace. Bari dai ni din da jarumi sakon karin roko. Abubuwan din su hali. To shine da ya kamata dai mu wannan koi dai ai mana fatan alkhairi. Amma dai ya kamata ita ma ta samu ko legal ma dai ko? Wanda in je Ashe ai mun samu dai in daure in cikin da kin ce sai na ci dai. To ai da ma dai ganin naga ka gaji ne yasa nace ka ci abincin kuma kace ba za ka ci ba. Ko abincin da nake cewa ba zan ci ba shi dadi ne. Kuma dai. Ha, ina tsota. Ke. Ki ba shi wayan nan. Ga ayyuka burjik a gidan nan. Eh, ai ai, ba ta ta gam din ta. In dai gam ne sai ta gaji da shi. Inda dama ni bayi nake ba. Iya. Wannan wayan fa lokacin da muna gida na rike irin ta. Ba ta ne ba ki rike ba kin rike. Amma ga waken mu can yana zaune. Kin san aikin waken gobe fa yana nan ba a yi shi ba. Ki rike waya ki ta danne danne. Wallahi dai ko dai ba a san ta game din nan dai ya kan wannan ta. Shikenan ta ci gaba da yin game aiki na yana zaune. Ni ce zan tashi je yin aikin waken ko gobe ba za a yi aikin ba. Shikenan ni dai ba zan tashi ni ba. Yan dauko wannan. So, abin kun ta musu ta wato da. To Aisha. Har kin fito Aisha? Na shirya. Kin yi sallar kuwa? Na yi a ciki. Wato dai Aisha kin rantsi ba za ki ci abincin nan ba? Kada fa ki manta sai karfe 6 za ki dawo cikin gidan nan. Amma wallahi na koshi, amma ina dawowa insha Allah zan ci. To ni ma barin tashi in je in dan kikin tsabuwa ko in yi dan wani aiki. Umma, na faɗa miki ba yau ba. Na ce miki duk aikin gidan nan kar ki dinga yi. Ni zan dinga yi. Kina da kamanni amma a ce ki za ki dinga yin aiki. To. In ban da abinki Aisha, me aiki a cikin gidan nan?
ai bai wuce motsa jiki na ba kuma idan na zauna ai sai matsala ta samu ki je makaranta da safi sannan ki zo ki je islamiya da yamma sannan ki dawo gida ki ce zaki aikin gida ni dai na ce kawai ki bari idan na dawo zan yi to shikenan naji ke kullun sai dai ni dinga zama sai na dawo Allah ya tsare Allah ya dawo da ke lafiya kin ji amu ai karatu mai kyau fa insha Allah Allah ya miki albarka Wai baki aje ana kiran shi ne baki kai mai wayar sa ba? A'a. Ana ta kira ta rike waya haka? Wallahi Jamilu ne, ko ba sai ki kawo mu mafarma ta. Ta rike wayar ta ki bayarwa. Wai Jamilu ne yake ta kira na, kin san me zan yi? Zan samu karamar waya in siya miki in yaso zan tafi makarantar Hajiya ya sai ta rika amfani da shi. Ya kamata dai ka bata karamar waya saboda kaga wannan aikin. Yanzu gashi nan tana zaune tana wannan game din har abincin ne yana kokarin konewa bata ma sani ba saboda tana yin game. To shine dai abin da za yi. Yauwa gashi ma yana sake kira ni. Halo? Bukan Jamilu kana kofar gida? Eh ina kofar gida. To gani nan fitowa. Bari in shigo ma sai mu ci abincin. To shikenan. Gani nan. Hajiya Jamilu ne. To Jamilu ba ka ce mai ya shigo mu gaisa ba? To haka dai yace amma bari in same shi in masa magana. Bari na dawo sai in samu miki karamar waya. Jumana A'udhu billahi min shaitanir rajim. Mala lafiya? Ya kike mun wani auziya ne sai ka ce shedan? Lafiyar ce ta kawo haka. Allah ya baka hakuri. Ka bani wuri mu wuce. Nayi latin islamiya ne. Ko zan bar ki wuce. Sai kin buɗe wannan fuskar taki na gani. Saboda a kowane lokaci kina wucewa nan da wannan niqab din. Mu ba za mu ganki ba. Sai dai ki rinka ganin mutane kenan. Ko baki aji me yasa zan bude maka fuska ta ka gani bayan ni ba muharramar ka bace kai idan kanwaka ake yi wa haka kana jin dadi ka dubi girman Allah ka banni in wuce ina lattin islamiya ne kin ga Allah da ka ta mun ba inda zan matsa miki sai kin yi abin da nace da ke ki kai kana yin abin da Allah ya ce ni da har zaka sani abu in yi Ni cika mara na baka damar da zan baka ba asar raina na mare ka ba kai ne ka jawo na mare ka ni cika mara lalle wannan yarinya wallahi zan koya miki hankali za ki gane ke karama yan yanyanci ni zaki ma to kin layin ma kin daina wuce to yi mutumin me yasa baka gaya min Balarabe ya kira ka ba saboda bashi da amfani ni dai jin dadi na da Allah ya sa da Balarabe ya gane ba kai kai masa sata ba kuma sannan mota da ta lalace ba ka masa haka bane dan san zuciyarka gaskiya ne to yanzu kai me shawara ka akan koma ta garage ne I don't have any idea kawai akan wannan lamarin so abinda nake so da kai kawai ka share shi kamar yanda na sanar da kai a baya Balarabe yana da saurin fushi kuma ka san mutum mai saurin fushi yana gagarayin uzuri shawara ta kawai shine ka bar batun sa kawai ka kyale shi shikenan dai da kace haka zamu ba matsala yanzu me zamu yi gobe a makaranta zamu je cike takardu ne na department to shikenan wai ina yarinyar nan Aisha Kawaro Kayya Aisha kuma kaga bukar ni fa kai da ita ban gane muku ba wai ya zai ita ta tambaye ni kai kai ma ka tambaye ni ita me kuke nufi ne wai
wallahi ni ba komai fa kawai dai yarinya tana burge ni saboda hankalinta burgewa kuma kaga bukan daga burgewa fa ake fadawa soyayya kawai kai yanzu idan aka ce maka zan iya fadawa soyayya a wannan halin da nake ciki zaka yadda to shi so ina ruwan shi da halin da kake ciki shi fa so yana fadawa ne a cikin dan kankanin lokaci baka da dama abokina yanzu dai mu shiga ka gaida baban mu kaga ni ma ina zuwa in gaida baban ku har gida ka zo mu je ka gaida maman mu saboda kullun tana complain a ba damuwa ha kullun kun an zo da korafi ba za ku yi ba haba Hajiya Zainab ashe ba ki da hankali lalle na tabbatar yau ba ki da hankali kurin fito da jama'a aje a kashe mutane ba ki san su ba ba ki san inda suka fito ba ba ki da wata alaka da su to na rantse da Allah bayan da naje na ganin mu ido na rantse da Allah da yanzu ba kinan gida an zo an dauke ki wai ba ki ji ana miki magana ki banza da mutane kaga mallan da Allah da ka ta mun ka banni ma ni da abin da yake damu na wannan abin fa ya riga ya faru wannan maganganun sun ishe ni haka okay dan ba ki san maganar shi yasa zaki ce a bata kun ba dan ki ne dama ba saboda irin shedan ki irin naki irin na kishin banza kishin yafi Wani me ma hadin ka ne wai da waɗannan mutanen da har kake ne ma ka bige ni akan wasu banzaye wanda baka san su ba baka san ma su waye su ba Ai ki fi karfin bugu dan saboda abin da kika aikata ya fi karfin bugu kamata yayi yanzu kina girin yare an daure ki wanda shi na kai inda dai da rabo zuciya ta sabo gashi na ha shi Allah ya buka ai ya fara da wajin duniya akai lafiya ta fara ne sabo wallahi yanzu haka ma da ka ganna nan na gaji wai jira nake mu dan je gadin huta zuwa 11 saboda ina da lafiya to mu je gaidin din mana to amma kaga wai wa kake nema ni riƙayyan ka mana wai ni za ka yi wa Mariki bukar wallahi ba riƙayya kake nema ba Aisha kawai kake nema ni fa ban ce ba gaskiya karka kai ni ka wuro ni ban ce ba ko baka ce ba zuciyarka ta ce shikenan mu je mu je inda dai da rabo zuciya ta sabo gashi na hayi gamo rayuwa da tabo kurin kuskan kusa yau dai Allah ya tona asirin yanzu me za ku ce Aisha 1 minute Aisha ina so ki gaya min gaskiya abin da ke tsakaninki tare da Bukar kin ga dai Bukar abokina ne kuma Bukar ba shi da wata matsala kar ki tunanin fa za ki samu wata matsala daga bangaren sa Bukar ba shi da matsala tunda nake a rayuwata wannan ne karo na farko da naji ina jin wani abu akan namiji magana ta gaskiya Jamilu Na kama da san abokinka. Alhamdulillah. Ni da ma na san da walakin gora Amiya.
gaskiya ni ma ina son ta amma zuciyata ce take faɗa min kamar nayi garaje idan na faɗa so yanzu ana bawa komai zabi amma ban da so so yana shiga a lokacin da yaso so ba a masa katanga daga lokacin da yaso shiga ah comrade ya ah Mario, alhamdulillah wallahi. Ya lacce yau wallahi alhamdulillah. Muna dan tattauna ni da abokina. Dan jira ni na. To amma ba wai na gujirewa soyayya ta bane ba. Kawai na bari ne zuwa wani gajeren lokaci. Bukan. Ba ni da wata shawara da zan baka. Face ka yarda da face ka yarda da su. To yanzu a matsayin ka na abokina. Menene shawara da zaka bani? Yanzu abinda nake so da kai zan bakka ku tattauna kai da Aisha domin ku daidaita tsakaninku. Shikenan. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Bukar kenan ya ma tabbatar. Kawai mu je. Ka zo mu je. Mu je kawai. Ba Rukayya me kuma ya faru da har yau ta zama rana ta farko da zaki mun tsaki eh kamar yanda yau ce rana ta farko da na ganka da Aisha ba sarakan kishi gimbiya kuma sarauniyar mata ta kishin duk duniya au haka ma zaka ce dole ne ce hakan tunda har yanzu kin kiyarda da ni me yasa zan yarda da namiji bayan an ce min namiji ba abin yarda bane Rukayya yarda da maganar wasu shine yake jefa mata da yawa cikin matsala ban gane ba kin ga fatsayi wanda kika ga nayi da Aisha na tsaya ne ina mata magana akan bukar saboda na fahimci dukkanin su suna son junan su amma kowa ya kasa fadatawa Ni nake maka magana ba waya ba. Na aji. Ina jinki. Sunana Aisha Suleiman dan Zaki. Wow, sunan mai dadi. Ni kuma sunana Abubakar Gwani. Wow, suna mai dadi. Suna Aminu manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Bukar tun ranar da na fara ganin ka da Jamilu, na tsowarka da hankalinka suke burge ni. Ban san so ba saboda ban taba yi ba. Amma a inda naji mutane suke fassara ta na tabbata na fada tarkon sanka Allah sarki Aisha wato ni kaina tun ranar da nazo makarantar da naji a raina ina sanki amma me yasa baka fada min ba saboda ina tsoron kada na fada miki ko kin fi karfin ki soyayya da ni ba wanda yafi karfin wani sai wanda yafi tsoron Allah gaskiya ne sarki Aisha mutu ne ya kirki rayuwa da halacce wanda shi na kai to ki sharuwan mana saboda na zo ba ki shawara a'a na gode
lalle kai taimako da kake kokarin hada wannan alkhairi. Wai da ma haka suke masifar san junansu amma suka tsaya koran baki. Yi mana, ai da tun sun cuce kansu. Yanzu dai kin yadda ko? Kin ga dai ba wata soyayya tsakanina da ita. To shikenan, ya karatun. Halmata wallahi duk gaba ɗaya jikina a mace yake gani nake wannan abin ko mun yi gobe ba mai saya haje ni me zai hana saboda wannan abu da ya faru jiya mana dan an samu wani mugun da yazo ya mana ta hali jiya sai ya sa baba mu fita gobe ba abin da zai sa baba mu fita ban Allah yadda to shikenan to Allah yadda alaikum wa alaikum salam ina wuni lafiya lau amuna lafiya lau wai ana kiyan fara mata a waje inji waye ba ide ne je ka ce ba ta nan kai ce mishi tana zuwa haje iya ha gaskiya haje iya ba zan je ba na zaki ce ba zaki je ba ki san da abin da yazo ba fana so wannan yaron ya sake dawowa kaman da mun samu mu rabu da shi karki abin da zai sake shigowa cikin rayuwar mu ki je da meye yazo ki je yanzu da wani suna kake so in dinga kiranka a'a sunana mana naki sai kace wata mara kunya in kiranka da sunanka ga tsai to shikenan yanzu fada sai in zaba honey sweetheart my love soulmate my chocolate to har da wani chocolate kuma to Allah ubangiji ya huci zuciyar sarauniyar kyau. Au, abin na kamar har da zagi? Aisha. Yayi ke. Lafiya kalai. Zan huce kin san gobe muna class. Okay, insha Allah. Allah ya kai. Ba matsala, na san ki da nauyin bacci. Ba da insha. Bye bye. Kin gani suna zo layar ki nauyin baccin nan naki ko? To shikenan. Yanzu abin da nake so ni na dauki soulmate. To ni kuma da wani suna zaka dinga kirana? A, ni ma zan rika kiranki da soulmate mana. Ni ma ina kiran ki da Salmat. Ah, mutumin ya ake ciki ne? Duniya. Gaskiya ne, kace kana ta nan ke ba. Wallahi tallahi. Wai Jamilu nake jira ma, wai tun dazi ya aje ni. Kana jin daɗi fa. It's your time, my god. Ina godiya. Enjoy your life. Ah, gaskiya ne. Ina yinka. Ta jigara. To shikenan, in da tunda abin haka ne, ni ma gashi ki sa. Gashi. Yanzu ma kuwa soulmate sami emoji ba karfaki ban shaka ba gashi to agoji da kika samu daya kamar yaya daya to shikenan bari in je ko bari raka ni dan taka miki a bari in taka miki dai na tono ne in fada miki zan yi tafiya zuwa can dajin farwo kuma zan yi wata biyu chief ban kalli hasken rana ba amma idan na dawo za ki raka ni zuwa ƙauyen ki gai da iyayen sai dai idan mun je za ki dan jima a can
Sallo na duniya ya wute mini Canji na rayuwa ya zo mini Mata agona ban san gani Bakin ciki na gane kasa Bukariya ne wala lafiya la wai ina ka shiga ne sai neman ka nake ka buya wai Aisha na raka yanzu ma ta tafi gida ai Aisha eh mana lalle ne bukar tun dai da ka hade da Aisha nan ga baki eh na fuskanci ka fara baye baye da ni ha ba aboki na ni yanzu Allah na tuba su ga farilla ya za ai na manta da kai ai daga ranar da na manta da kai na zama butulai to wai ba ma da haka ba yanzu dai me za kai idan ba abin da za kai kawai mu wuce mu fita tunda ni na gama lakcu eh to gaskiya dai koda zan yi wani abu ma ina tunanin bai wuce assignment din in yi submitting din assignment din a wajen chairman din mu ba ko kuma dauki jakata a to ba damuwa let's go comrade comrade Aisha na am umma yau lafiya kika shigo gidan na kina ta farin ciki kina fara'a haka mo la electro din yau yayi masifar rai Aisha kada fa ki manta ni mahaifiyar ki ce ko da ban haife ki ba kin san na girme ki ko ki dai fada min wata magana da zan yadda da ita amma ba wannan ba ko wallahi umma kawai yau na tashi cikin farin ciki to naji amma ban yadda ba umma ina abu yake abin ki ya tafi Abuja yaji ya duba contract din da ya bayar amma wata killa ki ganshi ya dawo ko kuma gobe da safi Allah ya sa ya baki sakon da tambaye shi jiya uwar sako ya bada sako yana can a cikin jaka ki je ki dauka a umma ki bar shi kawai in lokacin amfanin shi yayi zan so ansa shikenan kin ide ga yamin abin da yake faruwa ko a mallan lafiya me yake faruwa ne lafiya ce ta kawo ka dakta ba da kai nake magana ba saboda kada ka karasa mun baki ka ja bakin ka kai shiru to mallan ka fahimtar da mu ta sigar da zamu fahimta mana ai kai baka bukatar a fahimtar da kai tunda har ka kasa fahimta ka shigo cikin gonar da ba taka ba a'a gona kamar ya ni da ba manomi ba ka zo kai kamar ya na shiga cikin gonar ka ka ji banza banza an baka Hausa cikin Hausa amma ka kasa ganewa ko to ina so na maka wani ne akan Aisha babu kai babu ita karabu da ita saboda ita ce wacce na zaba a matsayin wacce zan aura ka kiyaye to kai awa ubanta ne kai ko kuma madaurin aurenta da har kake fadin wannan magana su ubanta Alhamdulillah Allah ina godiya da ka hada ni da irin namijin da nake so. Ya Allah ka raya soyayyar mu. Ya Allah ka sa soyayyar mu ta zama abin alfahari a gare mu. Rayuwa da halacce wanda shi na kai gashi babu sukunin rayuwa ta dadu. Gashi babu halaccin da zaki min da dadu. Ban sani ba tunanin ki wadarin ya gabo har ki canja halinki in darehi da rabo ni ba ubanta bane kuma ni ba madaurin aurenta bane amma ina so ku sani da cewa Aisha ita ce wacce na ware a matsayin wacce zan aura lalle kai kake kidanka kake rawarka domin na san baka da muhalli a zuciyar Aisha wannan shi Aisha ta fitar ta kare da rayuwarta ba kai ba domin Aisha ba kilas ɗinka bace ba ka je ka nemi daidai da kai domin Aisha ta fi karfin ka ta inda baka zato sai dai shi hakura idan ko ba haka ba to shirye tunkara a rarin da zan zo masa da ita kai dai ka shirye tarar arade amma ni ba wata arade da zan tara mallam ko lalle ganin dan iska ne to shine shine a to ai kuma karmu ba ta gurin kuma
An ce irin yan rigimo canje hanya gaskiya. Kin tabbatar abin da yace miki kenan? Hajiya wallahi abin da ya gaya mun kenan. Hajiya ni kin san me ke damuna ke ta da mun hankali? Cikin kankanin lokaci yake isar da sakon shi da ya fada yake bacewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai. In Allah ya yarda Allah ya fi karfin sa. Insha Allah Allah zai mana maganin sa. Ina yasa. Kin yaushe kike cewa zaka zo ka koyi wannan? Amma ka kasa zuwa ka zo. Sai yau. Wallahi ba haka bane. Nazo su bi ma hanyar sai mun fata. Kai kina fata dan saboda kike kuwa go. Dan jiya ma na ko na fa awa dai a cikin fannin ina da nake gudawa. Har lokacin Islamiya ya mantu. To shi kenan. Yaran nan fa ba wani wahala. In ka dage zaka iya da wuri-wuri. Shi kenan fara ba. Dan me kake so mu fara? Ha? Bane dai komai sauki. Kamar ni. Mara da sunan Allah. Dan dan. So, agogo, hula, waya, taifi, da dai sauran abubuwa. To shi kenan. Waya ko? To, mu fara. Waya, telefon. Waya, ka ɗauka? Waya, telefon ka ɗauka? Telephone. Sai kuma mi agogo. Agogo. Mod. Agogo. Monter. Monter. Sai kuma mi. Ka ce hula. Sai hula. Shafo. Shafo. To. Yanzu dai ga shi ne, amma kuma nufi kin ga da Turanci ne ke rubutawa, ko kuma duk ɗaya ne da tafiyar da Turanci. Ba ɗaya ba ne, idan har ka koya, za mu gwada bayan da koya maka yadda za ka rubuta. To, ke kenan yanzu in gida wani za mu fara alfabet ɗin ko? Insha Allah ka ka damu. Zan koya maka. Kara, to, daga nan za mu tsaya. Kara sai jibi ka dawo, bayan da Islamiyya sai mu ci gaba. Kaima haka, da fatan da ka koma gida lafiya. Ko har yanzu kana school? Da rai da rabo zuciya ta sabo gashi na haye gamo rayuwa da tabo. Me yasa ka cika zolaya ne? Abin da nake so, ina so ka gaya min gaskiya. Ina so ki gaya mun. Amma ka san ba Muktar ne wannan kisan ba ko? Kai chest din nan ya wuce inda take. Shin wannan abun muna abun nan da ka sa a rai da shi ne zai kaje ka aikata? Okay, okay. Wace ce umu? Me zai nuru mutuwa zata yi? Ciwo ya ci ƙarfinta sosai gaskiya. Amma ban san me zai faru ba. Sai ya faru tukunna. Zamu gani muna fatan dai mu ga alheri. Lalle ne ƙara tabbatar da cewa kai mahaukaci ne. Haka kawai saboda soyayya zaka dauki kodarka ka bar a saka mata.
Na shirye tunkarar duk wani kalubale ba zan ja da baya ba har sai na mallaki nur iskar rayuwata. Kana nufin kenan na maka. Ba ni ba duk wanda yake neman auren wacce ta dace idan ya same ki kawai a shafa fatiya. Na baka soyayya ta gaba daya a birnin zuciyata ba ya kai. Na kulle zuciyata da mukulli daga yau zan ci kun kullu a cikin reji. Yarinyar nan fa ba san ka take yi ba. Kai ne kake son ta da kuma son ka burge ta. Kawai saboda ka jefa kanka cikin hadari. To at kenan. Ya taimake ni lokacin da nake buƙatar taimako. To aikin cancanta ne ai miki shi yasa ba wai wani abu ba. Wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Ba dan Allah zaka taimake ta ba. Kuma Allah ba zai taimake ka ba. Mu ma kuma ba za mu taimaka ma ba. Malam wace dabara za ta min a naira 50 ga yara biyu ga ni ga ka. In dai dan 25,000 ne. Bai kamata ranki ya riga baci ba. Haba Jalil, ya tun daga falo nake maka magana amma ka share ni ka taho nan. Gaskiya na gaji. Bai kamata a ce in shigo gidan nan kowane wani lokaci in ganshi kace-kace kin aje a ba. Ba shin fansa. Wace ce? Wace wanda Sumayya? Kada ki damu da wannan. Insha Allah ina ji a jikin nan zamu saki haduwa nan ba da dadewa ba. Anya kuke san abin da kike faɗa kuwa? Tabbas na fahimce ki Sumayya. Amma sai kike tunanin samun mutumin da bai taba ganin sa ba. Bani da amsar wannan tambayar taki. Sai anjima. Dan Allah tsaya. Anya kin fahimce me halaka take nufin kuwa? Idan kin ga ni sanin alaka a cikin ranki, to ni da sauran sanin ta a cikin raina. Kwarai da gaske Soyayya. Wannan shine ke fara tabbatar min da cewa ke ma haɗin rayuwata ce. To sam ba zan iya ba. Wannan shiri zai rika zuwa muku a cikin YouTube channel din mai suna Yusuf MP kadai. Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin sanar da ku sakonnin mu da tsarin mun dora. Wannan dan kusun ba. A haka? Manyan yara. Mahaifi na shine yake safara dukkan wani gilashi da kika sani. Ba ka bane ballawal ba? Okay, eh haka ne. Ai saboda kuɗin da mahaifina yake da shi, yanzu shine aka je muka je aka yi wa sunan na kwaskarima da kallawan sai kuma lapson. To ba wani wannan wani kala abu ne saboda Allah kalli fa inda ka tsaya ka banni fa akan hanya. Ai ban fa gane ba. Wata normal kiba na kan nayi da kuma kaya masu da gisa. Me sirrin ne? Ina sana'ar da nake. Wata sana'a ka ce ba na san kai da iska ne. Gwanjo ka koma ne? Wani irin gwanjo ka fita mana kayan bugarwa yake ba mu muke siyarwa. Ko kan doka wane ni a kai ni indan samu kuɗi da Allah zaka iya zan yi harka zaka iya zan yi harka zaka iya ko zan yi harka ni zan baka kaya ka je ka sayar da mun da su haka talautin yama ka ce zaka ba mutun illa ya ma wuce nan wadiya dawa muna chatin da kita ne shine ta bukaci tura mata hotuna kuma ka san dajiya ni ba su fuka don hotuna ne da ruwa shine na zo wajen ka dan Allah ka ara iPhone ɗinka sai mu je amma da shi duk abin da ya faru da wayannan wallahi sai kun gani abba dan hajiya kabba kamanta kai ne dan hajiya da alhaji jinin madara kashin biskit jijiya indomi aga dan Allah tambaya na gidan kasan gidan sa alhaji Yusuf
Wani za ka ganshi wani ɗan baƙi tattun na ƙato. Wuce. Idan ka bi kwana a hanyar damanka. Daga can ɓarin ke. Admin damanka. Kana shiga. Banganta ba fa. Sa ta. A haba da Allah ba a nan gwada duba dai sosai a nan na ka sa ta kamar ayi. A nan na sa ta wallahi kuma ka. Ya aka yi to ni kuma ai ba ta jiki na ka gani ma. Kai amma hali ɗan akuya ne. Ai ni ne nan halikin ƙajiya ai nai mamakin da baka kira na tun da ina zuwa ina cire maka su. Ai daga jirin da gani ma ga dan lubuci. Wannan shiri za ku dinga samun sa a Yar Baiwa TV kadai. Ku dinga subscribing sannan ku dinga karrarwa. Ina tunanin ma gidan nan naku ba ka bukatar gilashi ne. Ya kamata ka je ka sa naku gidan. Ah no, ai yayi mana yawa. Ta ga alama. Bye bye, baby.